وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yau dai shirin namu ya koma ne katukan kan iyaye da mu kanmu. Iyaye ya kamata ka san mata da ƙananan yara, ba ma iya mata ba, mata da maza da ƙananan yara. Wannan amana ce Allah ya bamu, kuma ababen kiwo ne, Allah sai ya tambaye mu. Allah ce ya yi wa lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsiratar da kanku da iyalanku daga wuta. To menene mu tsiratar da kanmu daga wuta da iyalanmu? Idan kana da ɗa, ka tarbiyyantar da shi daidai gwargwado, insha Allah. Shine yau a takaice ba tare da ɓata lokaci ba, ta samu ta muna yi 1-2 da TTSB TV ya take ɗaukan wannan shirin namu masu albarka. Yau kuma ba da fatan ana biye da mu. Da fatan ana biye da mu wannan tushe namu yan biyu muna yi 1-2 da TTSB TV da wannan nauyin shirye-shirye masu albarka. To yau dai shirye-shiryenmu game da sallar tarawih da tahajjud wanda ake yi a cikin watan azumi mai girma. Mutane da yawa, most of them, suna fakewa da wannan watan namu mai albarka, kuma bai kamata a ce ko me za ka yi ba ma watan Ramadana ba, a ce wannan watan ma a ce mutum yana aikata wani abu wanda bai kamata ba. To dan Allah iyaye muna duba, idan ka tafi sallar asham da shafa'i da wuturi, ya zama ka haɗa ta da ƴar ƙaramar yarinya, ƙanwata ko ƙaninta ne da su tafi tare, kuma kada dan Allah ka bari ta tafi da waya. Ba a ce kada ka hana ta zuwa masallaci halak ne, amma ta tafi da wuta ne, saboda ana fakewa ana yin abubuwan da bai kamata ba a wannan azumi, a watan azumi, watan Ramadana. Ba ma iya watan azumin watan Ramadana ba, hatta zance ma wani zo daga wani bangaren ya kamata ka rinka haɗa su da yan yara, saboda yanzu abubuwa sai lalace ba ma a cewa komai. Game da kuma zuwa tahajjud, za a ga kusan karfe 1 na dare mata sun tafi zuwa tahajjud. Nan ma gaskiya most of them iyaye muna kira ga, ba hana su aka ce a yi ba, harkar neman lada ce, amma a ringa haɗa su da wasu 'yan yaran, su ringa yi musu abu a sirri, yadda ba za ma a ce wannan yaran suna tare su bane. Kuma kada a sake a ɗan nuna musu wannan matan, a nuna wannan yaran ana haɗa su ne saboda su ringa ɗan bin su san me suke cewa, ko shi ne wannan zai sa a rage wasu abubuwan da ake. Amma wallahi 'yan uwa iyaye, in ku gaji abin da ake a cikin wannan watan mai girma, ba ma wannan watan ba, bai kamata ma irin wannan ba, da tahajjud da sallar shafa'i da wuturi da mata suke yi, wallahi ana zuwa na yin wasu abubuwan wanda bai kamata ba. Shine wannan tasha ta mu ta TTSB TV da muna yi 1-2 a takaice ta ɗauko muku wannan shirin. Allah da kuma duk shirye-shiryen masu albarka za ku ganin shi a TTSB TV da muna yi 1-2 YouTube channel kenan. TTSB TV da muna yi 1-2 in kawai zuwa YouTube channel din muna kenan. Insha Allah za ku kasance da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.